tausaya ma talaka, a tausaya ma. Har gidan babu kowa. Yanzu matan masu fi mu neman sana'a yanzu. Ka gida kowa da yake da kasan matan suke ciyar da maza yanzu. Yo Allah, ina cika rayuwa. Yanzu wannan lokaci da muka tuko. Shi ke nan bari cika da ƙarasa gidan. Wariya. Kai. Ka san an ce mutum da ba ta sana'a aure ce. To ina ga wannan ta zama auren. Aure katan jaka. Ba ta nan ba abincin ba kin ba komai ƴaƴan sun tafi can kara ba ka gita aka gidan. Ga ta shin fada ta ga tana ajiye. Ke ki bude ko ba ki hanne uwar yawo. Ke mulki ma ba ki hadin shi kina gandun na da shegiya kamar ya kuwa. Daga ka san yanzu an ce matan suke neman maza suna cin abinci kudin da yana nan suna business. Amma wani samu gurin zauna dai. Ba komai amma ɗakin na haka abu ɗaya yake dai. Wannan zo na samu gurin zauna. Ba komai. Za ki dawo ki sami na jiran ta bari ta dawo gidan. Kafin wani fitar dan yaron ya dawo. To, yanzu tsadar rayuwa ma wanda bai taɓa garin da yanzu iya mu haƙuri suke da mu haƙuri ake da mu ga yan kidnapping ga sace-sace gwamnonin ciyamun tun da kai shugaban ƙasa yake balle a zo kan soja mu talakawa to ya muka iya mu yanzu dole za mu yi haƙuri Allah ya ba mu dai abin da za mu ciyar da kanmu da 'ya'yanmu Allah kuma ya ba mu sana'a wannan to mu yanzu garin nan sai mu ta'adda Allah ya mu ta'adda saboda garin ya kama da wuta ga yan kidnappers ga waye sojoji sun samu ga mutane su ma da babu kuɗi saboda tsaba layi da muke ciki yanzu karan ma ban sani Allah shigo ko ba da shigo da shi ba sai ni dan gidan ta ne wai Allah dan gidan jamu na shiga uku mutanen gidan nan suna nan. Mutum mai ya zo mai ya zo. Yawa zan iya shigowa. Shigo. Yawa ashe kana nan. Ina nan. Kana nan kana hutawa ne. To ina uwar gidan? A ni kuma me na magana banza nace ina uwar gidan? Shine ce wanda ka aje. To bari in zauna dai ba wannan ta kawon ba. Tausaya ma talaka, a tausaya ma talaka. Ina gaya ma an shiga halin da ni kaina ban tantancewa. Ban tantance ya yau ga gobe. To yanzu dai kai tsaye mata magana me yazo da kai nan gidan yanzu me yazo da kai nan gidan? To ni na ga wai ko sanwa wai ba ku daura ba wai ya aka yi. To shine ne mata gidan ma bata ni ma ke dan ciki na kullu yake ji nake kamar ana yakin duniya a ciki. Yanzu ko za mu je gidanka ne ko an dawo irin damukunin salalan na abanu salalahi a ciki. Ai ni kaina abin da ya kawo ni gidan naka yake. Ina kudi sakin matan nan zamu. Amma suna taimaka mana saki bai kamata ba dai za mu rike haka nan. Asan su suke ciyar da mu ko kai naka gure ka sakai. To ai ni kaina ni ma fitattai wani lokacin safi aka ce wa makawo wai ya jiya ya ce to ai ban san yadda ta karki ba. Yanzu to ni abin yana ban mamaki wai da baka ci baka daura tukunya a gidan nan naka ba. To kai baka san an shigo lokaci ba ci gaba mai kazuwa ya shafi karare ce abin ba daɗi. Yanzu lokacin da aka shigo yanzu iyayen mu ma kansu yanzu ya aiko yanzu ba mu ba shi wata 2,000 na ce mai to ni in zai bani lokacin gwarin kwaki ma na an sadon. Ka ga ban bashi ba zan karɓe. Gaskiya. To kawo kuma da karɓe kwara a gidan nan. Su salamatu ana fama da hamma. Kaga dole a yi haƙuri kuma gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. To ka gani ni ba zan tafi tun da ga gaskiya abin da na zo nema ban samu ba. Kawai bakin munafiki za ta tafi gida kenan. To kuma ta gaida Aisha. Yo ka zo ka leƙe mun sirrin gida ka zo ka ga ko gida bai gitta balle kuda kana can wani ka tafi kai matarka tana can za a sai dai an jima ne. To wannan matsalar kace ai tun da ban samu ba aka gaya mun ban zama mutum wafi sai an jima. To na ji dai wani ma to matar shi dai to kai mata kan tana can Allah ya sa dai ba ya kamar akuya tana can tana ta yawo akan titi. Kalla kakka zagan mun mata An zaga. Allah ya sa dai ba wasu take bi ba dai. Kai mata kan Allah ya sa ba haka take yi. Na ji tausayi.